daga cikin wannan haƙoƙi na ƴan uwantaka shine ku rufa junanku asiri kada izamanto al'adar ka so kake ka tona dan uwanka asiri koda laifi yake in Allah ya boye shi kaka zo ka dinga kokarin ai ina tsammanin lokaci kaza ma kaman na fahimci kaza ba ka fahimci komai ba ka shiru da bakin ka yafi maka alheri lokacin da maiz yazo ya kawo kansa gurin manzo Allah yace yayi zina annabi ya kawo da kansa yace ko dai rungumar ta kai ya ƙara dawa yace yayi zina sau uku yana zuwa gurin manzo Allah annabi yana mai da shi a ƙarshe ne annabi yace ko rungumar ta kai ko kiss kai ko abu kaza kai yace ha zina'i annabi yace aje aje fishi aka tafi ana jifan sa da yaji zafi ya fita a guje shine aka samu wani ya bi shi mai gudu ya kure masa gudu ya kurfe masa kafa ya kife sannan aka karasa shi har ya mutu shine wanda yi wannan aikin ya dawo yana ganin yayi bajinta ai da gudu ni na kure masa gudu na kurfe masa kafa sai yace baka yi komai ba ko baka kyauta ba ina ma da ya gudu rufa masa asiri kai ka boye shi a wani guri saboda haka addinin musulunci ba sauki a tona mutane asiri ba so ake yi in kaga mutun yana aikin laifi babu wanda ya sani ko kara boye shi sai kai masa wa'azi tunda shi ya ganka kace kakka kara kuma kakka yadda kai zancen da wani kakka gaya wani wannan ina daga cikin haƙi na ƴan uwantaka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rufa wani asiri wanda ya tsare mutuncin wani wannan rufa asirin da yi masa da tsare mutuncin nasa da yi ranar alkiyama wannan abin zai zama masa kariya zai zama masa hijabi tsakanin shi da shiga wutar jahannama Allah ya tsare mu Allah muna roƙonka da sunayenka kyawa da sifofinka madaukaka Allah ka ba mu ikon tsare haƙoƙin ƴan uwantakan mu ta musulunci Allah ya ba mu ikon tsare haƙoƙin ƴan uwantakan mu ta jini Allah ya ba mu tsare dukkanin wani haƙi daga cikin haƙoƙin da Allah ya dora mana akan mu Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri